shekara ta 427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na uku ga watan goma shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tuke ne a ƙarshen aya ta 30, za mu fara daga kan tayar sai mu bi da abin da zai biyo bayan shi insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi a cikinshi. Mai tambayar farko yana nuna ko tana nuna cewa asalin iyayenta mutanen ƙasar Libya ne, ko mahaifiyar cutar Libya ce mahaifinta ko mutumin nan, to suna zaune a nan tare da mahaifin da mahaifiyarta a haɗe, sai aurensu ya mutu, sai uwarta koma ƙasar Libya da zama ba ma san mai ƙasarsu, daga baya sai Allah ya karɓi rayuwarta. To kuma sai take son ta je, ko yake son ya je, tunda a cikin tambayar ba bayanin cewa mutum ko namiji, wato yake son ya je can Libya ɗin walalabin ya yi ta'aziyya da dangin mahaifiyar, amma mahaifin kuma ya hana su tafiya. Shi idan ya je ba tare da izinin mahaifin ba, ya yi laifi. In dai har ka da zumunci za ka je, don ka sada zumunci ɗan uwan mahaifiyarka a sanadiyyar rasuwarka, ka jajinta musu mutuwar, ku yi wa juna jaje, wannan babu laifi ko da mahaifinka bai yarda ba, tunda ba da hujja na ya hana ka wannan zumunci. Zumunci abu ne mai girma. Uba idan sau rabu da mahaifiya, kada hakan ya sa ya hana ƴaƴa su je wajen mahaifiyarsu, ko kuma ita mahaifiya ta hana ƴaƴa su je wajen ubanta, ko wajen dangin uba, wajen dangin ubansu. Wannan kuskure ne da waɗansu suke yi don saboda ƙila wani abin da uwar ta yi lokacin da suke da rai sai ya huce a kan ƴaƴa, wanda wannan ba bai yi ba. Fa halakaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, wato yanke zumunci wani nau'i ne na fasadi a ban ƙasa. Allah ya tsare ni. Wannan ke cewa ɗaukan jinin mutum a asibiti domin yin wani gwaji yana kare azumi? Ɗaukan jini a asibiti don yin wani gwaji ba ya kare azumi. Haka mutum ya yi tuntuɓe ya faɗi ya ɗauke a jikinsa ko ya ji ciwo jini ya fita, wannan ma ba ya kare azumi. Fitar jini da jikin ɗan adam ba ya kare azumi. Kayan bayani a kan tarbiyya cewa ba ya da asali a cikin addini, to amma akwai wani littafi mai suna Al-Jawi lil Fatawi, kuma zan Al-Hawi ne, ba ta dugowa ƙarƙashin jinin, sai ka ci da wannan dugon Al-Hawi lil Fatawi na Malam Abdulrahman ibn Abi Bakr ibn Walid al-Suyuti, ya nuna cewa tarbiyya yana da asali cikin addini. Ai, banda wannan shi littafin Suyuti ya ce ba maulidi ba kuma addini ne, amma ya yi ƙirƙiro shi a kai, ya ce amma kuma babu sauyi addini ne. Wannan yana ɗaya daga cikin kurakurai da malamai suka ci gyaransa, mun muka karanta mu a gani, dai ire-iren da bai sama ci gyaran Suyuti ba, don babban malami ne, an sallama masa a kwaje da dama na ilimi, yana da mahasin da yawa, yana da hasanat da yawa, amma kuma ba masu yi gani ba, yana da waɗansu kurakurai da yana ilimi wanda malamai sa'anninsa wanda suka yi zamani da shi ko wanda suka zo bayansa suka bayyana suka faɗakar don a gani a kan su musu. Har akwai wanda suka kausata harshe a kan wannan littafin Al-Hawi lil Fatawi, suka ce kamata ya isa musulma Al-Hawi lil Balawi, wato littafin da ya tara bala'ai, saboda bidiyoyi da dama da yi gina a cikin littafin ko waɗansu kurakurai da ilimi. Amma ku kar ka manta kamar yadda na faɗa, Imamu Suyuti malami ne ko shakka babu. Malami ne a lugha, malami ne a tafsiri, malami ne a wani ɓangare na ilimin hadisi. Kuma Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a littattafansa, don sun yaɗu a ban ƙasa. Yanzu ko da Jalalai ne kaɗai, yaɗuwar Jalalai ne a duniya, wanda malamin sa ya rage shi ya zo ya kaga ta rage, yaɗuwar Jalalai ne a duniya, ai kusan duk har wa'in suke mubalaga cewa duk inda rana ta je to Jalalai ne ya zo, ko da wanda musulmi a garin. Kaga Allah ya sanya albarka a wannan littafin, da duba littafin sa kuma al-itqan fi ulumul Qur'an, wanda aka karrara shi a kasanci na Qur'ani a jami'ar musulunci ta Madina. Ka duba littafin tadrijin rawi cikin masalahul hadith, shi ma da yana cikin muqarrara, wato littattafan da ake karantar da su a kulliyatul hadith a jami'ar musulunci ta Madina. Da littattafai da dama da yawa wanda suke da albarka da kuma ilimi a cikinsu, kuma ana amfanuwa da su. Amma dai kowane mutum akan ɗauke shi ne a ɗora a kan ƙa'idar da Imam Malik ya bayar, kullun yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahibu hadha al-qadar, fa asara ila qadar an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane mutum a ban ƙasa ana iya ɗaukar maganar shi da ta dace da daidai a karɓa, wanda kuma ya kuskura ya kyale masa kayansa, yake sai ma'abucin wannan kabari, yanni kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta.
da aka yaɗan wa wannan littafi da suke haka ne abinda kafa da aka ciki, amma ko bai nuna cewa abin ya da aka cikin addini ba, kamar yadda ya kawo malubi ko bai nuna malubi na da aka ba, shi da kai ke malubi din gida ne kirkiro ta kai, amma kuma ya ce a cigaba da yi kaga da za a biye masa bakan wannan magana. Wa ku biyo wanda yake magana ta ilimi a kan malubi duka ijimai aka ba inda aka saba da wanda yake intabi da wanda yake aiki su da gida ne, sai dai wanda suka ce kar a yi sun ce dan manzo Allah ya sallu da sun dalala, wanda suka ce a yi suka ce akwai bid'a mai kyau, bid'a ne amma mai kyau, amma ittifaqin bid'a da kowa ya kallama jahilai waɗanda suke magana ba da ilimi ba su ne suke cewa maulidi addini ne ko suke ba bid'a ba ne, amma duk malami ya yi da maulidi bid'a ne, duk malami wanda duniyar ilimi ta san shi wanda ba da san zuciya. Mace ce take yawan ganin aljanu to yaya za ta yi, yadda za ta yi shine ta rinka yawan karanta alqur'ani ko kuma a karanta mata alqur'ani a matsayin rukuya, a samu wani malami mai tsoron Allah mai kwatanta gaskiya mai kwatanta bin sunnar annabi ya karanta mata alqur'ani. Karanta wa mutum alqur'ani na taimakawa wajen kore aljanu daga jikinsa. To wannan shine ta cikin tambayoyin da muke tare da su, za mu tashi a inda muka fara a jiya. فقال الله تعالى وقالت اليهود وزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله وتؤاية ثلاثين في منطقة سورة التوبة. قال بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم